I know, na san kana ganin wannan fasar za ka gane wani fim ne wannan. Wannan shine fim ɗin Pushpa Part 2. A baya dai 2021 an saki fim ɗin Pushpa wannan shekara na ɗaya daga cikin fim ɗin da ya jawo hankalin mutane sosai ba ɗan kaɗan ba, wanda su ta sanya suna Fashi. A wannan kan kuma an ƙara sakin Pushpa na biyu, wanda mutane da dama suna tambayar mu shin ta yaya samu wannan fim ɗin, ta yaya ya samu wannan fim ɗin na biyu, to ne su taro kusa. Fim ɗin Pushpa zai fito muku ne a wannan ranar Lahadin. Wannan fim zan iya ce muku yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan fina-finan Indiya wanda aka sake a cikin wannan ƙarshen shekara. Domin wannan fim ɗin Pushpa ya zo da salo daban-daban, ban dariya, faɗa, kai fim ne yadda ka san KGM na biyu. Ko in ce ya ma zarce KGM na biyu domin ana haɗa shi ne da Bahubali a halin yanzu. Inda fim ɗin ke cin kasuwa a halin yanzu yake kawo manya-manyan kuɗaɗe a rana ta farko wanda babu fim da ya taɓa kawo irinsu a cikin ƙasar Indiya, shi wannan fim mai suna Pushpa. Pushpa Raj Takkedale. Tabbas na san da cewa kuna jiran tsammanin fitowar wannan fim ɗin, to ne su taro kusa. Ga duk mai buƙatar wannan fim ɗin ga number mu ta WhatsApp, yi mana magana. Zai samu kai ba wannan fim ɗin ba, da tsohon fina-finun da su fito tare da shi masu matuƙar kyau sosai ba dan kaɗan ba, kai da dukkan wani fim na fassara na Indiya wanda mutum ke buƙata, yi mana magana. Muna da group na VIP da kuma group na regular da kuma tura ɗaɗɗai. Sai dai wani abu da ke faruwa dukkanin mai Telegram yi mana magana a can, mai WhatsApp shi ma mana magana a Telegram ya ma buɗe abin shi domin samun wannan fim ɗin mai matuƙar zafi. Za mu tura muku wannan fim ne a wannan Lahadin insha Allah, kashi na ɗaya da kashi na biyu. Amma ba kalli kashi na farko ba, amma ba kalli kashi na ɗaya ba, za ka kalle shi har yanzu. Wannan fim ne na san da cewa kuna gani za ku so wannan fim ɗin. Musamman wanda suke nesa ga Najeriya, wanda suke cikin Najeriya amma sun yi nesa sosai. Wannan fim ɗin naku ne kuma fim ne mai matuƙar masifar kyau ba ɗan kaɗan ba.